Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa ne muku fata alheri. Ai sharing, ai farkaje. Akwai wani abu da ya faru wanda yau yan Nijar da yawa ba su da masaniya a kansa. Dalilan da yake sawa kullum muke ce muku kasar Faransa azzaluma ce, mace amana ce. Ƙasa ce wadda ha'inci da zalunci ne kawai ta runguma. Ita bayan ta cuta ba abin da ke duk abin da ba yan tiranta bane ita Jamil Dilabi ba ta son shi. Dalili na abin da yasa na ce muku haka, na ce muku wallahi tallahi tun cikin bidiyo na dazu da ni a Faransa na ce muku kasar mu ba kasar da ake kwatanta da wata kasa bace a duniya, batta da wari a duniya. Yanzu akwai wani makami ana ce mata zeologist. Wannan abin da ake ce ma zeologist ana arlitafa. Makamin capacity kin shi yawan shi kwance a ƙasa fili da 20,000 kilometer. Kilometer 20,000 kewaye, tsawon faɗinsa kenan kilo 10. Tsawonsa longarkinsa faɗinsa dukkan shi gaba ɗaya a zagaye kilo 20. To dan Allah yan uwa, wannan zeologist kin kusa aikin shi me yasa France ta hana a hiddo shi? Sai ta zaɓi Iranon da fi 1952 wato a 1952 aka gano shi, amma sai aka yi mi sai aka kyale wannan ma'adani saboda tana azzalumuwa maciya amana, kasar da ba kasar arziki ba, kasar da take son ku da ci gaba ba. Sai ta ga idan ta fito da shi ai anteren Niger ne, ci gaban Niger ne, za a sai da shi ne a cikin Niger, yan kasuwa za su zo, wata kawo kamfanin ma ta zo ya fitar ma ta yi zaluncin mutane samu babu. Sai ta gane cewa idan ta fito da shi za mu samu ci gaba. Sai ta ce ina ba a ita shi ta kyale shi. Sai ta zaɓi Iranian ta aje wannan zeologist. Aka bashi da fi 1952 an ka gano shi, wata takardun shi suna aje, amma an hana a yi amfani da shi, kuma ta hana a hiddo shi Niger, kuma ba za a hiddo ba. Kuma mu muna nan muna neman an gare ruwa jalloha, mu je muna sayan an gare a kasashen duniya. Wannan zeologist kin da kuke ji an gare ne abu ne wanda ake amfani da shi idan aka zuba shi. Duk inda ka zuba shi in kai shuka lafiya lumi ne, abincinka zai je kai, sai dai abin da kawai masana sun ka misalta. Amma saboda ce amana zalunci, saboda ta gane idan aka hiddo wannan abun kasar mu za ta rayu, za mu koshi, mu zama mutanen da za mu gane wari gari mu mutulce mata, mu ce mata ba ruwan mara ita. Sai ta bar mu a cikin maci ta rike, tana ganin wannan maci da ta samu kila shi zai samu ta zama a cikin talauci. To ina, saboda wannan makamin, wannan ma'adanin idan aka fito da shi, ma'adani ne wanda zai raya kasar mu, zai raya mu, za mu yi noma mu koshi mu samu kwanciyar hankali. Sai ta ce to bari in ta hiddo shi matsala za a samu, za mu ci mu koshi mu gushe ta. Bata iya gane ba ta san cewa matsi yana matsi, in yayi matsi akwai lokacin da yake janyo dalilin da buzu yake yin tawaye ba abzi ne yake fakin, ba abzi ne yake tawaye. Ka bautar da mutum yau, ka bautar da shi gobe, za a waye gari wata rana haka dole tashi tsaye ne mai incin shi. Don ku mutanen mu shi yasa kullum muke gaya muku ku gane ku waye. Kasar ku ta wuce matakin da duk kuke tunanin ta a duniya. Duk irin matsayin da duk irin tunanin ka abin da yake baka game da wannan kasar to ta wuce. In ba mutum inda yana da hankali ya sa abin da yake. Wallahi tallahi duk irin yadda zaka yi compare Niger jonon fa bi MP yake ci ba compare Niger kuma Niger. Babu ta a duniya ban gane ta ba. Gaya mun wanda za ka yi kwamfaran ta karkashin ƙasa susolkin ƙasar duniya wanda ake kwamfarabul da Nijar. Idan ƙasa tana da Iranian to ba ta da lithium. Idan ƙasa tana da Iranian tana da lithium, ba lalle bane tana da gas, tana da essence. Abinda nake so ku gane ke. Kun ba lalle bane tana da kibir, ba lalle bane kuma tana da charbon. To or jama'a ku duba duk waɗanga abubuwan da duniya take tamaka da su ne muna da su. To sai aka zo ga wannan zeologist ke, wanda shi wannan abun ma ban san shi ba, wata ƙasa da ake nisan tana hiddo shi yanzu ba sani ba, wanda suka sani sai su rubuta mana akwame wadda take da zeologist tana hiddo shi ana noma da shi. To wannan abun za mu taimaka ma har kasashen da suke kewaye da mu na Afirka, waɗanda suke zagaye da mu za su ci su koshi, za mu ba su da taimaka musu da shi su yi angare su yi noma. Amma mu ga muna neman angare, wannan angaren ma da ake zo a tsaye da wanda cuta, wanda cuta ce ma a cikin shi. Idan wannan angare din aka ka so shi ka zuba ma hacin ka zuba shi a gonan ka ma sai ka waye gari ma ya kinar kewa. Ga mu muna neman shi ga mu da shi a ƙarƙashin ƙasa. Don shi muna kira ga CNSP, kullum mu ne muku zaton alheri, mu ne muku kallon mutanen kirki, muna kallon cewa za ku zama mutanen da suka fi kowa alheri wa mulkin da aka yi Nijar tun daga mulkin mallaka sauke yanzu. Dan shi kullum mu zaton alheri muke mu. Dan shi in muka ga wani shugaba ko wani jagora ko wani ma'aikaci a cikin ma'aikatan mu na kasan mu yayi wani abun da ba daidai ba, ko ya aikata wani cin hanci, ko ya aikata wani laifi, wallahi muke shin ciwo. Saboda ana cikin recommendation ne, ya kamata kowa halin shi ya gyaru, kowa ya zama mutanen kirki. An tanke tuwa gendarme, an tanke police, ya kamata a ce dukkaninku oziporai ne, a ganku mutane suna alfahari da ku. Da yake wa'annan ina da bidiyo na musamman a kansu.
saboda akwai maganganun da zan yi kira gare su wanda wani abu da ya faru da wani bawan Allah wanda wannan abun bai burge ni, amma zan yi kira gare su, za mu roƙe su, za mu yi bidiyo na gaba nan gaba insha Allah. Ina muku fata alheri, ai sharing ki wannan bidiyo, ai farka shi. Wato tun zaburar farko da shugaban kasa president de la République son excellence General Darmi Abdurrahman Chani chef de l'État yayi yace kowanne dan kasa ya zabura ya kama ya nuna mana cewa ga turba ga alƙiblan mu. Wato muna magana akan Aghali Barka, premier vice président national na NVP, wannan kungiyar wanda ta yi kauri wurin tsayuwa da ba da labarai da ransayeman ga jami'an tsaron mu. Wanga bawan Allah tun kiran da shugaban kasa yace da 'yan kasa ke gina kasa ya ɗauki duk wani abu nashi ya maida shi gehe. Wato a arewa ana kiran shi le leader de l'Aïr, le leader de l'Aïr, jagoran arewa, inda wasu suka ce ai ba jagora bane na arewa kadai, a'a jagora ne na kasa gaba daya. Inda magana ce ake ta taimaka ma jami'an tsaron mu ga dukkan wani abu wanda zai ba su nasara. Wanga bawan Allah yayi suna yayi fice, inda tsaye yake kwanakin shi kilgaggu ne a gidan shi. Duk wanda ya san shi jaha Agadez zai baka labari. Biye yake da talakawa, wayar shi a buɗe bai kwana dare da rana. Duk inda al'umma ke bukata zai je ya zabura, bai taba kasa a guyo ba dan kawo musu dauki da shaida ma jami'an tsaron mu ga abin da ke faruwa kowane yanki. Wannan muna magana akan Colonel Aghali Barka, wanda tun zaburar farko ya karbi kiran da shugaban kasa General Darmi Abdurrahman Chani yayi na cewa gina kasa sai da 'yan kasa. Magana tsaro, ba jami'an tsaron mu bayanan da suke bukata don cimma nasara. Colonel Aghali Barka iya sahun gaba. Kwanakin nan wannan nasarorin da ake ta samu dangance da taimaka ma jami'an tsaron mu, Aghali Barka shike jagorantar wannan tafiya ta NVP. Dan ba jami'an mu duk wani labarai da duk wani abu da zai sa su ci nasara. Colonel Aghali Barka, premier vice président NVP national, iya kira ga dukkan al'umman Niger mu yi tsaye, mu tsaya akan turbar da shugaban kasar mu ya hauda mu, ta ganin cewa kasar nan ta mu ce, kasar ga muke yin ta, kasar ga dole sai kowa ya bada gudunmuwar shi dan mu tabbatar da nasara da tsaro dangance da ba jami'an mu duk wani labarai da suke bukata dan cimma nasara. La famille, muna magana Colonel Aghali Barka, jagoran arewa, le leader de l'Aïr, premier vice-président INVP national. Mai magana Peace Ambassador, porte-parole INVP région de Maradi, chargé de communication. Salam la famille. Moi, j'ai remarqué quelque chose que beaucoup de gens ne sont pas compris ça. Moi, je sais que mon pays est comparable parmi tous les pays que la France a colonisés. La France a aucun problème avec les autres pays qu'elle a colonisés. Mais il y a un grand problème avec les Niger. Ce que beaucoup de gens ne sont pas compris. Regarde maintenant. Il y a le Sénégal, la Côte d'Ivoire, le Gabon, les autres Tchad, tout, Cameroun, regarde tout. Parmi les 16 pays. C'est seulement les 3 pays qu'ils ont quittés. Seulement les 3 pays qu'ils ont quittés dans l'IMOA, oui, dans la CEDEAO. Et maintenant, les problèmes de la France. Le Mali a quitté. Le Mali a chassé l'armée de France. Et le Burkina même a chassé l'armée de France dans son pays. Et l'a refusé de coloniser toujours. Il a refusé de voler sa richesse. Mais il n'y a rien. Il n'y a aucun problème. La France n'a pas tombé, aucun problème. Depuis 2 ans, avant que le Niger soit... L'événement de Vessutueux s'est passé au Niger. C'est en ces temps qu'on comprend que la France est en problème. Avant là, tout s'est passé au Mali. On l'a chassé au Mali. Mais rien à faire. Cela veut dire que, en tant que Nigérien, il faut comprendre que ton pays est quelque chose parmi les pays du monde. Il n'y a aucun pays qui est comparable comme le Niger. Parce que le Niger est un pays riche, mais les Nigériens sont pauvres. Et toi, avec cette propriété que tu es dedans là,
toujours tu fermes tes yeux pour que tu aimes les gouvernements qui s'est passé avant l'événement du 26 juillet, tu aimes les choses, les autres personnes qui sont en train de coloniser le pays. Ils prennent la richesse pour donner aux pays étrangers. Et toi, tu restes comme ça toujours. En tant que Nigérien, tu n'as rien. Même tu n'as pas l'électricité. Il n'y a pas de nourriture. Cette année que je vous demande maintenant, chaque année, on va aller au Banque mondiale pour chercher de l'argent. L'aide au Niger. Que la Niger a les propriétés, il y a la famine au Niger, il faut aider. Il y a 20 millions de personnes qui n'ont pas de nourriture. Il y a des choses, des paroles, tout. On cherche de l'argent pour venir au Niger. C'est tant qu'ils ont trouvé de l'argent là, qu'est-ce qu'on donne aux Nigériens? C'est même la France qui, quand on cherche l'argent, c'est la France qui mange l'argent. On met ça dans les banques françaises. Avant d'amener, acheter des voitures, acheter des choses, venir au Niger pour donner aux gens, qu'est-ce qu'on donne? Si on a trouvé, regarde, il faut chercher les vidéos de Babatan, je sais qu'il a expliqué. Quand on a trouvé 1 milliard, même pas 400 millions, on ne partage pas dans le Niger. Les autres là, tous c'est eux qui bouffent ça. Et jusqu'à présent, les gens ne sont pas compris. Leur cerveau est complètement... Je ne sais pas si c'est l'argent qu'il a dans sa tête. C'est à cause de ça, moi, ça m'énerve. En tant que Nigérien, ça m'énerve. Tu ne peux même pas calculer les richesses qu'ils ont au Niger, qu'il y a sous le sous-sol du Niger. Et toujours les Nigériens sont comme ça. On n'a pas changé, on est sur les mêmes lieux toujours. Quand tu quittes le Niger, avant 10 ans, quand tu retournes, c'est le même Niger que tu as laissé, c'est comme ça que tu as trouvé. Les maisons, c'est comme ça que tu l'as dit. Rien n'a changé. Problème de l'eau, problème de nourriture, problème de l'électricité, tous c'est les mêmes, toujours on est là dedans. Hey, les Nigériens, il faut changer. Il y a comment un Niger ko gane. Ko gane cewa duniyar nan ta ci gaba an tafi an bar mu. Shi al'amari ba a zama kullum a wuri daya, rayuwanka ta kasance kullum abu guda ne kake so kullum kasance a cikin sa. Kawai kai in ka samu kana neman abinci. To kafin dan siyasa ya zo ya baka buhun masara, kafin dan siyasa ya zo ya baka tiyan masara, kai la'akari da cewa kafin ya ganka sai da kai matsayin zabe ne sannan ya fara sonka. Mahaifinka ne ya rene ka shekaru 18 kafin ka kai lokacin da zaka dangwala Qur'ani ya soka. To me yasa? Dama Allah ya baka ita, ka samu kai kurciyanka lahiyayya, ka zo wani banza da ya zo ya cin gaba da juye rayuwanka. Yana amfani da kai. Dan siyasa yana amfani da kai ne, yana amfani da ilimin da Allah ya baka na janyo hankalin mutane su bi su. Shi yana canza masa. Kai wahala kai komai ka gama. Ya ci da shi da ƴaƴansa da komai su yi rayuwa mai kyau, da shi da ƴan uwansa shi ya barka, wani ko ƴan uwan nasa ma baya taimaka ma, wanda bai iya taimakon dan uwansa ba ya zai iya taimake ka. Kai ku gyara halin ku in Niger. Ku iya gane cewa komai duniya ci gaba ne ake kuma waye ne ake. Ba a zama wuri guda kullum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Donc al'ummar Niger ina muku fatan alkhairi. Sunana Isa Abdullahi, wakilin Buzaye komin da Isa. Alhamdulillah ina ma Allah godiya. Allah ya kawo ambasada na zaman lahiya a kasar Niger wanda yana kokari akan hakkin dan adam. Allah ya saka mishi da alheri. Yau nayi farin ciki da Allah ya hada ni da shi saboda ni ma mutum ne mai kishin Niger, mai kishin al'umma. Ambasada abun da kake Allah ya saka da alheri. Allah ya biya ka, kuma babu wanda zai biya ka in ba Allah ba. Wa da kana kishin kasar Niger, muna roko Allah mai rahama Allah ya tsare ka, kuma Allah ya ba ka san mu Niger zaman lahiya da kwanciyar hankali. Shugabanninmu Allah ya kama musu akan gaskiya, Allah ya kama musu, Allah ka kara hada kansu. Ina kishin kasata, wa da kaga kishin kasa ni ma hana ka kishin kasa. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La famille, merci. Partagez la vidéo. Domin kara mana kwalin gwiwa, ka danna mana alamar like. Sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani, abone. Sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.